Haɗin gwiwar ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula na FCR sun gudanar da wani taron manema labarai tare da fitar da sanarwa, inda a cikin sanarwar suka bayyana aniyarsu ta jaddada goyon bayansu zuwa ga hukumomin ƙasar nan na Majalisar Sojoji domin ceton ƙasa, domin a gudu tare a tsira tare saboda ceton ƙasar Nijar. Sule Umaru shine shugaban ƙawancen ƙungiyoyin, ya ba mu ƙarin haske akan wannan taron nasu. Wannan sanarwa ta mu lalle kamar da ka faɗi, wato kawo gudunmuwa da goyon baya ga wannan iko na sojawa, domin kamar da ka gaide a gudu tare kuma a tsira tare. Cikin wannan sanarwa mun yi kira da babban gangami ga wato waɗannan sojawa masu jagorancin ƙasar gada su yi ƙoƙari wato su kirai musamman da farko dattijawa manya-manya 'yan siyasa waɗanda suka yi aka gani su tsayin shugabannin ƙasa da tsayin shugabannin wato assembly da kuma tsohin firaminista na ƙasa, a tattauna da su jeri na harko a ga hanyoyin da za a bi domin a san inda za a bi alƙila guda. Na biyu hawa yau wannan haramci da an kai ma wato jami'an siyasa shi ma a ɗebe shi da zamanto 'yan siyasa nan su kawo masu soja goyon baya, saboda mutane ne waɗanda masu faɗa a ji kuma suna da mutane cikin karkara, kuma idan aka ga sun bi sojawan nan su ma sojawan nan za su samu wato amincin 'yan ƙasa, don haka su ma taimako da za su kawo ga tahiyar ƙasa. Na uku shi ma muka ce duka mutane waɗanda aka kama yau ba su gidajensu, wato ya kamata a yi ƙoƙarin a diba a gani wanda duk bai da laihi a sako shi ya zo cikin iyalinsa, shi ya samu kwanciyar hankali kuma al'umma su samu kwanciyar hankali domin su ji daɗin wato bin wannan tahiya, saboda ƙasa ko yanzu ta wahala, kenan a haɗa ƙarhi da ƙarhe a yi haɗin gwiwa na dukkan 'yan ƙasa a ceto wannan ƙasa. Sule Umaru ya sake kawo haske dangance da aniyarsu na ganin cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. A'a, ba mu canja sheƙa ba mu canja ra'ayi ba. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum kamar da ka sani, wato an dakatar da shi kuma ai mai juyo miki. Mun fito mun yi gangami mun yi yekuwa na a sako shi. To gaskiya ba samu nasara ba akan sako shi ɗin, kuma yau bayan wata 8 ƙasa na wahala. Kenan kaga wato ƙasa tana gaban mutum, mutane jama'a suna gaban mutane guda, kenan shi yasa muka hito yanzu muna kokarin a tsere ƙasar gaba ɗayanta. Hawa yau idan wannan ƙasa ta tsira shi ma ɗin zai tsira, saboda yau idan aka samu jituwa tsakanin 'yan ƙasa aka shirya, to kaga zuwa gaba za a sake shi, kenan kuma kaga waccan tahiya da muka ta baya kama an ci nasara. Don mu wannan yaƙi da muke fafataka da muke ba muna yi ne don kan ba, muna yi ne don ƙasa, don ƙasa ta samu mafita. Duk hanyar da mun ka hango da can ƙasa za ta bi tahi, to can za mu bi domin ƙasar mu tafi, ba muna yi ne ba don mutum ko don wasu mutane ko don jama'iyya. Ya kuma ƙara da cewa hakika idan hukumomi suka yi aiki da shawarwarinsu, to ƙasar za ta kai ga gaci. Ba shakka sai mu ce ma akwai wuya a ce akwai wata hanya da ba gaba, saboda yau idan ka diba kama ƙurji ne ya gume ya sa ruwa, to dan suka kaɗan aka fashe ruwan za su wace, to kuma da ruwa sun yi ta cikin ƙurji ai sai warkiya. Kenan muna gani yau shirin ga da an kai suna tahiya suna aiki, duk dai inda aka neman su kasa ba su kasa ba. Kenan idan akwai wannan rishin jituwa, wasu can sun kwamen nan suna wato kwanton ɓauna, kenan wato wani haɗari ne ga ƙasa. Kenan a wace wannan wato haushi da akwai, a zo a haɗu a shirya kuma a samu kan hanya. Shi da kan shugaba Tijjani ya ce zai ɗaukan wata shekara 3 cikin ta yawa, to kaga shekara 3 lallai ba kwana 3 ba ne, amma ka ga su dai deja mun yi kusan ma mu canye su, tunda cikin 3 an ci guda 2 suka yi saura. Kenan cikin biyun da suka yi saura ai kokari a ga mahita, a san yana za a tattauna da suwa da za a yi, kuma ya za a yi yadda zamanto za a ci nasara, kuma shi zai ci nasara, ƙasa za ta ci nasara, kowa zai ci nasara gaba ɗaya. Daga ƙarshe kuma sun jaddada gamsuwarsu dangance da abubuwan da suke wakana da kuma abubuwan da hukumomin ƙasar suke yi
tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023, inda suka mika kiransu ga 'yan ƙasa musamman ma masu kiraye-kirayen cewa da a kama tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isuhu da cewa su haɗa kansu kuma su bar shari'a ta yi aikinta, saboda ba wani wanda ya fi ƙarfin doka. Soli Ali, Kurfai Hausa TV daga Yamai a jamhuriyar Nijar.